Okasha Ibrahim, zuwa yanzu meye matsayar G7 a jam'iyyar APC ta jihar Kano? To alhamdulillahi godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ci gaba da tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai jam'iyyar APC ba a jihar Kano ba, Malam Amiru, a ƙasa baki ɗaya ta Najeriya, jam'iyyar APC wasu mutane sun kama ta, sun ba ta ƙwaya irin na siyasa, tana ta tambele kusan a jihohin nan 36 na Najeriya. Matsayar jam'iyyar APC G7 a jihar Kano, ai sai dai mu ce maka la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, magana ta gaskiya har sallallahi, jam'iyyar G7 ita ce mafitar al'umma a jihar Kano. Wacce ce jam'iyyar G7? Ita ce ta ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago. Idan Supreme Court ta yi mana adalci, dan yanzu mu mun zama maje mage, muna kan katanga. Idan jam'iyyar APC a jihar Kano ƙarƙashin mai Malaboni, wanda muke zargin wasu mutane sun rufe shi yake ta haddasa waɗannan rigingimu a zargi da muke na siyasa a cikin tarayyar Najeriya, na yadda za a ga an samu jam'iyyar nan an kife ta a kwando. To idan Supreme Court ta yi mana adalci, har ga Allah mun gamsu ta yi mana adalci, muna nan a jam'iyyar APC, amma ba za mu bi gwamnan Kano ba. Duk abin da ike so ba ma son sa, kuma mu sa hannu za mu hambare farantin mu sa kafa mu tattaka shi. Ji nake nasara kuke bukata, kamar gwamna kuma ku ce in kun yi nasara ba kwa tare da shi? Ba ma tare da shi, nasara muke bukata idan an ba mu alamar nasara a jam'iyyar APC. In ba a ba mu ba, kiran kullun da nake ga maduguna, jagora na Sardaunan Kano, Alshek Malam Ibrahim Shekarau, tare da mai girma Sanata Barau Jibrin Aimaliya da dukkanin yan G7 ɗin irin su Sha'aban, su taho su zo gaban injiniya Maula Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, su zauna. Na tabbatar zai musu adalci domin mun gwada shi. Wancan karin ya ba mu 45%, ya ɗauki 55%. Wannan ko gwamnatin 1% ma bata iya ba mu. To in muka koma mun san zai mana adalci, za mu mara masa baya, ya mara musu, su mara masa, mu kai gwamnatin jihar Kano da ikon Allah ƙasa. To zai fa bar jam'iyyar PDP ya koma sabuwar jam'iyya. Sabuwar jam'iyyar za ku bi shi ko PDP za ku? Ko jam'iyya ya koma mai alama alade, ai ba aladen muka zaɓa ba, kuma halin mutum sabulun wankansa. Saboda haka yanda kake haka kake. Ita jam'iyya wato wani doro ne wanda mutum sai ya hau kai yake zuwa cimma burinsa. Shine kawai jam'iyya, wata alama ce da sai ka je wannan a constitution din Najeriya za ka kai ga gaci. Ko me kayan daɗin ce kenan? Ko me kayan marmari ce, muna marhaban lale da ita. Fatan da muke talaka ɗan mai tallan karas da yalo a jihar Kano da Najeriya ya ji daɗi, a jiƙa mai hanta, kaga isamu wuta Malam Amiru, isamu ruwa, isamu man fetur. A komai yanzu a Najeriya ya tabarbare, kaga ba tsaro, ba kaza, in aka dinka kiran ba har sai ta ishe ka. Yanzu kun yarda kenan shi injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso zai muku adalci? Mun tabbatar zai mana adalci. Ai yayi a Kano tun daga dawowar siyasa wannan karan 1999 to date. Malam Amiru, babu wanda suka taimaki al'ummar Kano, musamman talakawa da ma'aikata da 'yan fansho, irin injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, irin mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.